Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Kaje kike da ki tuna hanta bana san rigima amma san ki yare mini hauta to ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba kin sani inda wata ki da ni na san zan ka soyayya dan Allah ki kula ni dan na gaza ki hazani sore ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni inda kin duba ni zakir baki yo sayani ni ɗaya zan wace na ni mai kyawu na kamanni inda na ce ke nake so ke ma ce min kina so na to ai kin sai na so kuma ina so to babu sibi ba da fara tunda na ga ke nake buri. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.